sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa, gaskiyar da jarinka domin biyan bukatarka, sai ku zo mu fafata. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na mu fafata, wanda ke zo muku a nan gidan talabijin namu na Equity, tare da ni naku Nasir A. Hassan, wato Nasir Matawalli. Kar ku manta, shirin mu fafata shiri ne wanda kan gayyato baki na musamman a bangarori na musamman domin tattaunawa da su, amma fata sigar muhawara akan abubuwan da suka shafi zamantakewa na rayuwa, ko kuma in ce komai ma ga baki daya. Sai dai shirin yakan zo a siga ta muhawara, shi yasa sunan ya karba sunan mu fafata kamar kowane lokaci. Wannan karon ma za mu fafata ne akan wani fanni na musamman, fannin da a koda yaushe da shi muke kwana, da shi muke tashi, da shi muke mu'amala, wato harshe. Sai dai za mu dubi harsuna guda uku waɗanda suna daga cikin manyan harsuna da ake takama, ake tunƙahu da su a nan duniya da ma makarantunmu na nan cikin ƙasa Najeriya, wato harshen Larabci, harshen Turanci da kuma harshen Hausa. To, batun namu ko kuma in ce darasin namu zai duba a waɗannan harsuna, sai dai ta kaka shin da harshen Larabci, da harshen Turanci, da harshen Hausa wane ya fi yawa da tarin kalmomi waɗanda ake mu'amala da su yau da kullum. Hakan yasa na gayyato waɗannan baki waɗanda za su tattauna tare da sharhi, amma fa kamar da na ce a sigar muhawara, inda kowane daga cikinsu zai yi ƙoƙari ya kare nashi fanni da nuna irin tulin tarin kalmomin da yake da su a mu'amala ta yau da kullum. A ɓangare na dama ina tare da mutum na farko, wanda shine alƙalin ko kuma in ce lauyan ainihin harshen Larabci, wanda zai nuna mana cewa tabbas harshen Larabci ya fi harshen Turanci da harshen Hausa tarin kalmomi ko kuma in ce yawan kalmomi, wato Malam Khairullah Rilwan. Malam Khairullah, barka da shigowa wannan zaure. Masha Allah, alaikum salam. Sannan a ɗaya bayan shi kuma ina tare da Malam Abubakar Muhammad, wanda shi kuma shine alƙalin Turanci, wanda zai nuna mana cewa tabbas harshen Turanci ya fi harshen Hausa da harshen Larabci yawan kalmomi ko kuma in ce tarin kalmomi. Malam Abubakar, muna maka barka da shigowa wannan zaure. Sai a ɓangare na hagu ina tare da Malam Muktar Abdullahi, wanda shi kuma shine alƙalin harshen Hausa, wanda shi ma zai muna zube ban ƙwarya na hujjojinsa na nuna cewa tabbas harshen Hausa ya fi harshen Larabci da harshen Turanci yawan kalmomi. To a gurguje za mu je kai tsaye zuwa ga shirin namu. Malam Khairullah, zan fara gare ka. Kafin mu fara jin hujjojinka da misalan da za ka ba mu na nuna cewa harshen Turanci da harshen Hausa ba su kai harshen Larabci yawan kalmomi, shin menene shi harshen Larabci ka coka? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. da farko dai aka ce harshen Larabci wani harshe ne da yake karkashin aloga ta Larabci, ana ce akwai wani usura lugawiya kamar da turanci da ake cewa language family, yana daga cikin karkashin loga samiya, wani shahararren yare ne da ake magana da shi a mafi yawanci yankin Asiya a wancan lokaci kafin ya faɗaɗa a zuwa matakin da yake a takaice kenan. To Malam Abubakar, masu kallon mu ya kamata su san kuma menene harshen Turanci, wani harshe ne harshen Turanci? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku da kina Larabci ko kuma bismillah ne yayi to kada mai Larabci ce nayi Larabci. Wanga addini ne kai ba yare ba. To shikenan. Kamar yadda shi ya fara bayyanawa, ina kamar kusan layi ɗaya ne. Abu dai shine an ce Turanci ya samo asali daga sassa daban-daban. Mafi yawanci misali daga zan ce daga Anglo-Saxon nan kusa-kusa kenan, wanda akwai Anglo, akwai Saxon, akwai Jude, wa'annan su ne yaruka fito daga family na ba na Asiatic ba, family na asalin
na turanci asalin su suka yi tattalin a nan Ingila suka zauna a London suka kasu kashi guda uku da masu ke akwai Anglo da Sabon da kuma Jude. To a lokacin da suka zo wurin gaba ɗaya suka kamar settlers suke wato mazauna guri ba kamar wuri zauna. A takaice ba tarihin ba ma'anar shi ba tarihi. A ma'anance turanci daga nan da ya samo tushe daga wannan Anglo-Saxon wanda har yanzu ana amfani da kalmomin a matsayin Anglo-Saxon way. To masha Allah. Malam Muktar, harshen Hausa wani harshe ne harshen Hausa? Farko ina godiya ga Ubangiji Allah da ya kama wannan lokaci da za a tattauna don gani da abubuwan da suka shahi harsuna uku Hausa, Ingilishi da Larabci. Da farko Hausawa mutane ne wanda suke a cikin Afirka wanda ke ana samu su daga cikin Nijar kafin a raba abin ganga kasashe. Ana samun su bangaren Nijar, ana samun su cikin Najeriya da wasu masu sa. Amma duk sun kafin masu dawo cikin Afirka ne an samu labarin sun zauna wasu wurare cikin Asia daga baya suka yi hijira suka dawo na inda suke. Sun zauna a Chadi, daga nan Chadi din suka zo suka watsu saboda tekun wurin ya kahi suka watsu cikin kasashen Hausa. Sun zauna Katsina, sun zauna Daura, sun zauna Kano, sun zauna irin dai su da sauransu. To wayannan mutane su ne suke harshen Hausa, kuma harshen Hausa ba kabila bane, su harshen ne suke, saboda in ka bincika cikin zaka iske su kowa wani in ka hudi zai wani gace maka bagofiri ne, wani gace mishi shi baka tsine ne, wani gace maka shi mutum ne abin gangane rano ne da sauransu, amma dukkan su ba su wani harshe guda suka da su. Malam a takaice dai kenan. Za mu zo da wani karin bayani. Wannan harshe na Hausawa ne. Na'am. Jama'a wannan shiri namu na Mufafata kar ku manta yana zo muku ne a nan gidan talabijin namu na Equity. Kar ku manta yau muna tattaunawa ne akan harshen Turanci, Larabci da Hausa, wato wani yafi yawa ko kuma in ce tarin kalmomi wajen mu'amala. Malam Khairullah. Yanzu wace hujja za ka fara mana da ita da ke nuna cewa tabbas harshen Larabci ya fi waɗannan harsuna yawan kalmomi, tulin kalmomi, tarin kalmomi? Wannan abu ne wanda duk mai bincike na kowanne yare daga cikin ɗan uku din nan abu ne wanda suke ƙararrabi ma bukata zuwa ga dogon bayani ta yayin da kasance da Turanci da Larabci kowannen su akwai zubin kalmomi da tarin kalmomi da suka ara daga Larabci wanda kowanne aka ce a bada misalin shi ina tsammanin ana ya bada kalma fiye da 100 waɗanda a turawa suka aro daga Larabci da kuma waɗanda Hausawa suka aro daga Larabci, ko in ce ma shi ka cukan Bahaushe kamar ƙane ne ga Balarabe saboda shi Bahaushe bai iya magana ta minti 10 bai sa Larabci, shi ko Bature wa ne ga Balarabe, shi ba haka bane shi ina nuna kamar irin doguwar alaƙar da take tsakanin Larabci da to waɗanne misalai zaka ba mu na ganin cewa sun aro daga duka biyu? To kaga yanzu misali yanzu kai karan kanka ce wasu misalai za mu ga kalmar misali Larabci ce. Kalmar misali Larabci ce. Ko ina kaji an ce almisalu ana nufin ka ba da wani misali ko wani abu da ya kama da wani abu shine misali. Ka karan kanka da ka fara magana cewa kai in ba da misali sai da kai amfani da kalma ta Larabci. Wato asalinta daga Larabci. Asalinta daga Larabci Hausawa suka aruta suka dinga amfani da ita ta zama Bahaushe kalma a gurin su. Sannan shi kuma Turanci akwai kalmomi aksari su ma masu karatun da Turanci linguistically sun tabbatar da cewa duk kalmar da kaga ta fara da al za ka iske daga Larabci aka samu ta. Wani misali irin alkalin, aljabra da dai sauran kalmomi kamar su tamarin da alcohol da shi ma kamar yanzu alcohol asalin ta kenan daga Larabci ya take a Larabci. A Larabci alcohol sunan wata giya ta ake cewa alcohol sai Bature ya zo ya canza ta mai da ita alcohol ya ce alcohol kaga ka tamarin abin nan tsamiya tamrihind ne da Larabci lokacin da Bature ya zo ya fara haduwa da kasashen Asiya kuma waɗanda ya fara haduwa da su suna amfani da wannan abin su ne Larabawa sai kira su tamrihin. To yanzu kana tabbacin cewa tabbas shi wannan tamarin da su kuma suka asalinta tamrahin kace daga Larabci kana tabbacin cewa shi Larabawan ba su suka aro daga Turawa suka mayar da ita tata? Ina da tabbaci
tabbacin da nake da shi shine kuwa turawa su suka fara zuwa kasashen laraba ba laraba suka fara zuwa kasashen turawa ke suka je can sai suka ji wannan kalma suka zo da ita kuma abu ne wanda yake bayyane cewa shi Gare ka. turanci ga duniya ma gaba ɗaya da duk kuma mai bincike a harkar yayi ya san cewa turanci bari an ba da misali a kawai kamar misali malamin lugar turanci da karan kansu kamar irin su Mario Bart su Robert Lado su wannan mai ake ce masa Noam Chomsky sun tabbatar da cewa William Shakespeare ya kawo sama da kalma 4,000 waɗanda suke da wasu yare zuwa harshen turanci. Wasu yare amma ba larabci ba. A larabci na daga cikinsu. Abinda suka tabbatar su amma yana yaren larabci shine mafi yawa inda ya ɗauko cikin kalmomin 4,000 ɗin daga cikinsu. Wannan shi ya ba wasu laraba daga ciki suka yi kokarin nuna cewa shi ma William Shakespeare ɗin asalin shi ba larabi ne saboda irin fasaha da Allah ba shi ta waka a turanci saboda sai da turawa suka kai suna kiran shi apostle of the poem ma'ana wani annabi ne na waka su turawan karan kansu to kuma gashi an tabbatar da ta bangaren shi karan kanshi shi ma ya aro su kalmomi da yawa waɗanda a larabci suke mayar da su zuwa harshen turanci to kaga wannan a takaice ke zan dawo gare ka domin karin Jamal Abakar menene misalan da zaka kawo mana mai nuna cewa tabbas harshen turanci yana da tarin kalmomi waɗanda ya wuce na larabci da hausa. Assalamu alaikum. A takaice ni ya taimake ni gaskiya. Akwai abin da in an tambaye ka kalma ce guda kamar ita gaskiya ce babu canji. Idan zan yi magana nakan ɗauki a matsayin larabci a matsayin wan turanci a gehe guda amma nakan ɗauki hausa a matsayin jika na. Ka fahimce ni? Me yasa na ce wa? Akalla a tarihance larabci na da kalmomi fiye da akalla miliyan guda wayanda za mu saka baka misali ka dauki kamar raƙumi jamal kenan ko na da sunaye akalla 100 misali to turanci ban dawo kan asalin abin da kike yi magana akai yadda shi yake nufin kamar in ka dauko kalma a matsayin aro daga wani wuri shine zai sa ka zama rago a'a ba haka bane shi yare kwata-kwata bai ci gaba bai samun annashuwa bai zama cikakken yare sai yayi aro idan yare bai aro to mutu haikai wato duk yaren da ce ya ishi kai duk yaren da yace bai da kalmar da zai ara to ka doka ana kiransa extinct zai fara zama endangered later ya zama extinct yaruka da bisa suka mutu yanzu akwai in ka kalli Hausawa a matsayin ka kalli Hausawa zaka samu Hausawa sun haɗu daga yaruka daban-daban wa'anda ita Hausar ta kashe wayancan yaruka domin ta daga shigonka cikin Hausawa sai ka zama to ka fara barin kalmar ka kana magana da kalmar Hausa to in na dawo baya misalin da ya basuwa misali cewa na je wani wuri na yi settling mafi yawancin yare a yare linguistically idan ka zo ka samu mutane za ka yi aron kalma shi aro a harshe ya yi daban da aro a zahiri aro a harshe in na aro to naka na can wuri ka kuma naka wani wuri na don haka ba zai koda ba komawa yake ba a'a sai dai in masa in moto ba fasin din shi in canja shi so domin haka turanci na da dubban yaro kalmomi ba miliyoyi ba a'a ban bace miliyoyi to mun nace miliyoyi kamar na wuce wuri da na wuce dalilin da ya sani ma tambayar nan ina ganin ka faɗi larabci na da miliyoyin kalmomi a to ai da kai turanci ai da kai larabci yawan kalmomi ba a zakirance sai dai shi turanci inda yake larabci shine shi turanci ana yin sa kasashe fiye da yadda ake yin su a larabci wato kasashen da ake yin turanci a yanzu a duniyar yanzu sun fi yawa fiye da kasashen da ake yin larabci kuma speakers bi ma'ana masu magana da yaren turanci akalla sun kusa ko basu ninka ba sun kusa ninka waɗanda suke magana da yaren larabci abu na uku shine shi turanci yanzu a duniya kusan kamar ya zama world language kamar yaren duniya ya zama language of internet yawa ya zama language of business har ma kasashen larabawa da suka yi kuskure a wayan da da can an musu mulkin mallaka sun zama ingila sun mallake su kamar misali sudan
suka ce kai mu ba za mu yi amfani da larabci ba amin da turanci ba za mu rike larabci kuma sun mance suna cikin anglophone nace anglophone kasashe yankin Afirka da su kuma suna asalin reno su daga Ingila a kiran su anglophone akwai francophone akwai lusophone lusophone su ne kamar Portugal wanda suka rene su to in ka kalli waɗannan kasashe da suke Afirka su tana daga cikin su amma abin mamaki suka ce su ba rusa turanci amma daga ƙarshe sun gano cewa sun yi kuskure domin mu'amalanci a duniya ba ta cika 100% ba ka samun sauƙinta ta kasuwanci ko ta wasu harkoki sai ka sa turanci to don haka sai mutunci zama kaman yaren duniya duk abin da ka sai suwa yanzu kana so duniya ta karɓe shi a yin kaɗo da China sun yi turanci yawan mutane masu magana da yare amma a ƙasar su ba ka fahimce ni India akalla na da 1.4 billion China da sauransu to amma ba su watsu cikin duniya ba kamar da turanci suka watsu a duniya haka larabci bai watsu ba ina ina ba mu bai da ni domin na yi imani babu wani yare da ya watsu kasashe daban akalla 150 something countries suna magana da turanci ko da dai ba a first language ba a second language. Baka ina fahimce ka wato dai ka da larabci zai fi turanci yawan kalmomi. Sai dai kuma turanci yanzu ya fi shi dalili shine karancin amfani da kalmomin larabci da aka samu ya sa ya dakushe da kuma kila yana da karancin rashin aron kalmomi. Shi yasa ma yace aro thank you da yace turawa sun aro daga larabawa zahiri wannan aro kusan shi ke durkusar rashin aro da larabci ba su shi ke kara durkusar da larabci wato in ka nuna izzar ka ishe kanka sai kuma ka za mu dawo kan gare ka malam Muktar waɗanne hujjoji za ka fara mana da su wanda masu kallon mu za su fahimci lallai shi ma harshen Hausa yana taka rawa yana da rawar da yake taka wurin ganin cewa kalmominsa sun bazu a duniya waɗanne misalai za ka ba mu to da farko dai assalamu alaikum kowa ya riga sun da cewa kamar da shi malamin turanci ke bayani cewa babu harshen da zai girma a duniya in ba yin aro shi yake shi ba balarabi ya bayani to farko ya suna da kalmomi fadar amma su almubazzarai ne na kalmomi suna almubazzarai su larabawa suna almubazzarai kalmomi su har ba san ba wato suna misusing din su kaca kaca shi yasa ma yanzu kowa da suke da larabci a cikin kasashen Afirka ko ce na Najeriya za ka iske ba su iya tsaya su yi tsagaron larabci saboda ba za a fahimce su ba suna larabci aikin ba za ne sai sun yi a Hausa ana su yi larabci da Hausa su ma English haka za ka ga wanda suka kware turanci su ma sai sun yi ingausa sun yi turanci sun yi Hausa so alhamdulillah tunda dukan su suna auren Hausar mu ma muna auren nasu mu a turanci mu a Hausa kuma duniya ta yarda da aro to Bahaushe shi saboda irin hubasa tashi ta kokarin da yake yi na ganin cewa shi kullum har mutane sauran al'ummu suna ganin shi cewa wai hankaka mai dan wani naki because in duk Bahaushe zauna da kai yau kalmomin ka zai kokari ya iya su ya koyi nashi sannan kuma ya kirkiri nashi mun muna da kirkirarru wanda kuma wanda muka karatu can so sannan kuma wanda muka zauna da su kaga nan ma a cikin gida mu ba wai mu tsaya wai international muke aro ba a gida ma a Najeriya wani harshe Igbo mun yi aro gare su Yarbawa mun yi aro gare su duk suka nuri su waye su Fulani wanda ma su Fulani yan gida da kana jama'a ana ce Hausa Fulani duk kusan mu Hausatar da su yanzu ga su ma ba za su iya yin harshen nasu ba sosai sai su yi Hausa din ka gane ko to wannan ya tabbatar mana cewa Hausa muna da yawan kalmomin kuma su ma ba su ma kuɗi a nan cikin Najeriya ba shi yanda malam mai turanci ke cewa wai su duniya kusan su ne abin ga ni abin da zan na kalubalance shi yanzu Hausa ma ita ce ta danne duk wani harshe a duniya saboda abin da ke faruwa za ka ga da cewa saboda sun fahimci cewa Hausa tana ci kamar wutar daji ne za ka ga BBC na England ne su ne aikin tushen turanci amma sun daɗe suna da tashar ta Hausa wadda ke broadcasting da Hausa suna kokarin su yada su ma ke yada abin su kasashen duniya da kuma can wuraren nasu su ma Larabawa in ka shiga yanzu su Kuwait su Saudi Arabia duk za ka iske suna da wayannan tasoshi wanda ake broadcasting da harshen Hausa saboda mai sun fahimci muhimmancin harshen Hausa yanzu that is why duniya yanzu abin da sai ban sanin mallaki yin Laraba ba Turawa suna kokari
kullum ko kuma wata ta hitar da dubbai na kalmomi sabbi wanda aka kirkira shi ko Bahaushe abin da yake suna hitar da dubban nan duka zai bi su ya are sannan kuma yana da nashi amfani da su sannan nashi na nan saboda kaga duk wanda yake da aro kuma still yana nashi to wannan mutum in ka bincike dan mun yanzu ni ba zan iya cewa tsaya abu in ci ga yawan kalmomin Hausa ba ko ka gane ko saboda abu ne wanda yake tumbin giwa mun riga mun sha har ta ciki sannan kuma mu karan kanmu muna namu ka gane ko to tabbas abinda zan bada misali shine su turawa kwasora lokacin na dan karanci turanci na ji irin abin gangar da su kasashen da suka yi musu mulkin mallaka France waye duk sun aro gare su kamar yadda nace muna yi aro ne za ka iske cewa mu bancin wai namu kalmomi din muna da hanyoyi na kirkira misali akwai da turanci ana kira coinage wato malam in na fahimci za mu zo kan gaskiya tabbas mun sha kai ciki muna da to of course bayanin da ka so mun yi aro mun kuma riga na musulmin kirkira bayanin da ke so ka duko za mu zo kan kirkira malam khairullah kamar abin da malam ya ɗauko dama yana son mu tattauna shi ne gaba mai zaman kanta shi ne kirkira shin a larabci kuna da kirkira wadda kalma gata kun ga abu ku kirkira masa suna wannan tabbas da misalai wannan tabbas akwai shi in ba zan manta ba lokacin da lugar larabci akwai wani asali da ake cewa al-asrul hadis shine abin nan kamar sabon zamani da ya zo na adabin larabci na'am wanda zai zama kamar modern literature ne su a gare su to a wannan lokacin da larabawa suka fara kokarin suna yawan zuwa kasashen turawa dama al'ada ta aro aksari in ga mutum ya ari kalma da gari ka shi ya zo ya tarar da kai kila harkar cinikayya za ta hada ku ko wani harkar neman lafiya ya zo wurin ka ya ga wani abu bai san shi ba sai ya tambaye shi me sunan shi sai ya san sunan wannan abin to sai laraba suka fara fita kasashen faransa da ingila suna yi wa karatu abin da ya shafi literature saboda adabin larabci ina ganin sun kasashe kusan kaso guda 5 waɗanda suka fi shahara akwai na lokacin jahiliya akwai na lokacin musulunci akwai na lokacin umayyawa akwai na lokacin abbasiyawa akwai na lokacin atrak akwai na kuma lokacin shi ne wannan asarar hadith da muke so mai magana da kai magana akan kirkira in aka ce kirkira wani abu ne da zai samu asali ga ta bangaren translation tarjama tarjama za ka yi tarjama wani yare zuwa yarenka saboda wata bukata da kake da shi ta sanin wani abu daga wannan yare to laraba lokacin da suka cimma wannan lokacin sun yi kokarin ganin sababbin abubuwa waɗanda ba su saba da su ba ko kuwa sun saba da su amma an canza musu salo an canza musu tsari to wanda duk suna da irin shi na can baya wanda ya kama da shi sai su kira shi kamar da irin wancan tsohon sunan da shi wanda su kuma suka samu sabu ne gare shi kamar yadda aka fahimta cewa wannan shi abu ne wanda babu shakku ciki babu kwakwanto cewa yammacin duniya sun samu ci gaba na kirkiran abubuwa waɗanda aka gani waɗanda na zahiri ba game da yare ba kawai sun samu wannan ci gaba aksari da abubuwan da ake bukata na kirkire mafi yawanci yammacin duniya sun fi kowa ci gaba in ba yanzu da aka samu kamar ɗan misalai masu kallon mu za su samu na wasu kalmomi da larabci suka kirkiro kamar yanzu misali kafin laraba su fara kiran kyamara kamar suna kiranta alkamera kaga asalinta daga kyamara ne na abin da na negativity na turanci bature balarabe bai saba ganin abin nan ba yammacin duniya sun suka fara kirkira kyamara a zo a dauke ka hoto sai abin nan kuma bayan sun kira ta alkamera daga wani lokaci ne sai malaman larabawan na ƙasar Egypt aka samu wani malamin yare ya fara yin raddi akan cewa ta yaya za a yi ku kira ta alkamera bayan akwai gayan larabci ya wadace su suna kira mata suna da wannan yare ba tare sun amai sai daga nan wasu suka dinga kira mata wani abu da ake ce ma ismul ala misali sai a kira ta miswara miswaratun ma'ana abin ɗauka hoto kenan to idan karmi daga misali sannan sai kuma kalma wanda ya shafi abin na tilfon shi tilfon asalin kalmar tilfon ba daga turanci bane ba daga larabci bane
asalin kalmar ta samu asali wasu ce daga Paris wasu ce daga Turkiya. To ko shi wannan Larabawa lokacin da suka ga wannan telefon to asali can inda aka fito Larabawa suna da wata hanya ta sadarwa mai kama da wannan kuma suna kiran irin wannan hanya telefon sai suka rinka kiran shi kamar yadda shike. Wannan a takaice kenan ga abin da ya shafi kirkira. Duk lokacin da aka kirkiro wani sabon abu to za su yi kokari su kira shi da sunan da aka kira shi na wannan ilimin da ya fito sabo ko kuma a ta wannan yaren nasu su yi kokarin kirkira masa suna ta hanyar da bi na canjin kalma wanda kowa ga Hausa kuna kiran shi ta bangaren nahawu din akwai bangaren canza kalmomi da kaza ta koma kaza kamar da su masu turanci suke kiran shi morphology ko ina ga haka ne ma morphological process yadda ka canza kalma tunda daga suna ta koma ba ko wani wato in na fahimce ka malam Khairul Ladai kamar yadda kace da ta zo kyamara suka kira ta da wannan har shi malamin ya zo ce a tun da ai larabci ya ishe kai ne yana da kalmomin da kwarewar da zai wa kai ne su so kenan har yanzu kenan maganar da malam Abakar yayi na cewa ai abunda a masana harshe suka yarda da shi ne duk harshen da a harshe to ya kamata a ce yana aro to wannan kai yanzu kana nuna mana cewa shi larabci kenan bai yadda da aro kai tsaye ba bai kirkiri kalma ba ai tun farko ko fahimci wannan da ni ban ce larabci ba aron kalma ba an gina magana ne akan cewa wanne yafi yawan kalmomi kuma misali za mu ƙara tattauna akan haka Malam Abakar me zaka ce game da abin da ya shafi kirkira a bangaren turanci shin suna kirkira ko ba su da wannan hazaka idan an zo kirkira kan sai dai Hausa larabci shi shiru Hausa shi shiru domin turanci ya fi kowa kirkiran kalmomi shi abin da yake bayani akai ma ai kusan aro ne kawai yake magana al-telefon da kuma al-camera ko kamar aka ce ai kamar daukowa ne kawai ka kawo ka danyi wanka akai zan baka misali da yawan mutane wata rana na tafiya a mota sai wani ya kire ni sai ya ce suna ja'in ja na bada misali na ce me faru sai sun ga wata kalma a rubuce an sa motel sun duba ba su ga kalmar motel a cikin dictionary ba me yasa aka samu ce ai ba za ku san haka ba ne ce yadda ta kai shiru ne to abinda kalmar motel ke nufi kirkirar kalma ce ana kiran sa blending word blending a turanci kirkira ne misali akwai morphological kamar da bani morphological process akwai blending ko da duplication da kuma irin dai clipping da dai sauransu misali motel in ka kalli daga moto ne da kuma hotel moto MOTOR hotel daga hotel ne muke hotel don kasan H is silence hotel HOTEL to a kalmar blending turanci saboda kwarewa sai a yi kasa abin kiransa syllables sai a raba syllables din moto guda biyu a raba syllables din hotel guda biyu akwai 1-2 na mana da 1-2 sai a ɗauko 1 daga first word a ɗauko 2 daga second word sai samar da wata sabuwar kalma sai aka samu motel to me yasa aka bambanta tsakanin motel da kuma hotel idan ka zo da iyalanka cikin motar ka ce ka zo gari baka neman hotel me yasa saboda ka neman security wurin motar ka sai a ce masa ga a banki za a sa park at owner's risk to amma a motel babu wannan motel da motar ka da kai kana cikin karkashin kulawa ta banki security za ka samu hotel ka dauki kalma misali transistor wannan ai daga transfer and resistor ne ka gane kirkirar ya ce kamar frog ga su da yawa bil adadin in ka dauki clipping ka dauki exam ai daga examination ne ka gane in ka dauki flus ai daga influenza ne kalmomin nan bil adadin waɗanda yasa ma ka samu course musamman morphology wanda babu shi in ka gaishe a larabci kalmar larabci suna da karancin waɗannan in ma akwai gaskiya ba su da yawa Hausa kan dungurungun na sani ina son a bani dama in za mu da Hausa kan na sani suna dan iya kokari to da dama su sun kware wurin sata suna kokarin su karbo su dan yi wanka don haka suka samu morphology da karshe daga karshen turanci akwai kalmomi da yawa shi yasa ma an yi su ne saboda business me yasa saboda in ka lura misali ka Twitter ai daga wurin tweet ne ai kukan tsuntsu ne ka
ka gane sai aka yi mishi alamar Twitter sai suka ce to lalle ba a so kalma ta wuce 150 a wancan lokaci to shi yasa to wurin takaita kalma tun da kasuwanci ne mutane ba su son dogon labari ba su son dogon rubutu to sai a kawo sai a ce motel transistor ka gane sai a kawo irin waɗannan kalmomi daga an ce exam ka gane examination ne meaning an yi clipping ne so da yawa akwai idan za mu kai kusan magariba a nan zan yi ta baka misalai zan dawo kanka amma akwai magana da ka faɗi ta ce su Hausa su wurin nan harka kalmun su sata ma suke sai ayi kalmo da su ɗebo nan su ɗebo dalili ina zuwa kuma karka manta kai da kanka kuma kace masu masana harshe sun yarda da wannan a aruna shine kwarewa za mu dawo kan kamar Muktar me zaka ce akan abin da ya shafi kirkira a bangaren Hausa shin Hausa tana da kirkira ta ga abu ta yi mai suna ta kirkiro da sauransu mu ke da wannan ba don su ina gama shi bacin bayani da yi mai larabci ba kirkira ne yana kokarin nuna fasara ne ko kuma nuna aro abu a kace a faɗi abu sai kuma su are shi kuma su gyara ai gyara ne suke yi su ba wai kirkira bane in ana magana kirkira abu da kalmar da babu ta ne kai ka ga abu sai ka mishi kai mai suna shine ake nuna kirkira to ku Hausa kuna mun muna da wannan shi ma turanci suna da amma ina ga fahimci abun bane sai zo ya kasa kawo misali da ai akwai abun da ake kira coinage mu da Hausa mun shi muke kira kirkira shine coinage ne shi kirkira a Hausa abin da muke al'akari ai in ka dubi kararrawa ba tana suke ce ma bell ba to ai da muka aro sai mu ce bell mu kaga sai muka yi ta batun abu sai muka amfani da yanayin da take irin karar take ai ka kada su ce kararraram sai mu ce kararrawa haka in ka dauki garwa kai yadda ita kasa ta bararam sai mu ce garwa gane ko mutum ne ya faɗi ya abin yana minin kamar mai farfadiya sai mu ce farfadiya saboda muna la'akari da irin yanayi abin da yake yi shine sai mu bashi kalma to wannan shine kirkira in an dai ana magana kirkira sannan shi ne magana fassara ko kuma ka samu kalma kai masa kuskure ma ai muna yin wannan misali daga gidan tura ai suna cewa exercise to baka ji ko MBBC ba suna amfani da kalmar da su ce wai an yi atisaye sojoji kaga mun dan kurkura da sayen ya shigo dake exercise ya shigo amma sai mu dan mishi dubaru sai mu ci atisaye kamar mu suna cewa mango sai muka aro kalma dama ba hauji aro kalma in yana musu gyara sai ya dan kara musu wasali to ya ji dadin faɗi abin shi in sun ce mangoro mango sai mu ce mangoro in sun ce rag sai mu ce ragga akwai abubuwa da dama dole ne in bahaushe ya aro su to ya ji daɗin karin kalmar sai ya mata dan gyara sai ya faɗi wannan to wannan ya tabbatar mu muna da muke da kalma ma mai kirkira to kaga duk suna su abin gane me ake kira shi kawai jaruhi da suke yi nan wani da suke aro su are sai su ce wai abin ganga to kaga duk da yake din an yarda da aro amma in suka dauko sai su yi bara kawai amma mun ga sai muna da kalmomin da muke kirkira nan da kaga ana baka misali kirkira su ga misali kirkira wanda suka kirkiro wanda ainihi ba larabci bane ba kuma aro bane a kai ka dubi abu saboda tsananin hikima Allah ya samu dan adam especially malam Bahaushe kaga Allah yana bashi hikimomi shi yasa ma har sauran harsuna suke kuka da shi suna cewa wai shi yanzu ga ya zo ya mamaye duk harshen Afirka yanzu ga kusan dukkan su ya danne su har ma yanzu ya shiga kasashen turai shi yasa kaje duk kasashen turai da kowa kokari yake yi ya iya harshen Hausa ko kuma su samu wurin kafa da yada labaran Hausa suna kila za su tsinci wani abu cikin Bahaushe duk da yake Bahaushe ya aro amma ya zo ya wuzarce wanda ya aro wurin su gaskiya saboda yawan kalmomin za mu sake dawo jama'a kar ku manta wannan shiri namu yana zo muku a nan gidan talabijin namu na Equity inda muke fafata akan turanci larabci da kuma harshen Hausa wani fitarin kalmomi za mu je hutun takaitaccen lokaci amma idan muka dawo kuma ina son malaman za su kare muna shari'a kan kiran abu guda da suna sama ga guda misali idan mun ce wannan fulawa a turanci shin tana da wani suna shi ma za mu dubi waɗannan harsuna su diba muna yaya larabci yana da suna ɗaya abu ɗaya ya samu sama ga suna ɗaya to idan mun dawo za ku ji wannan ku saurari wannan sai ku zo mu fafata kowa yana da hujjarsa gaskiyar ka garinka domin biyan bukatarka sai ku zo mu fafata sai ku zo mu fafata kowa yana da hujjarsa gaskiyar ka garinka domin biyan bukatarka sai ku zo mu fafata. Assalamu alaikum. Ya gida nan ba a fita ba? Nan bai. Ina nan wallahi dan nan bai. Fita ba lafiya da yake ku?
Dan kana abun nan TV. Yau kai ka manta? Na ni kenan. Yau fa ranar yin shirin nan ne fa mu fafata. Mu fafata? Wanda ke zuwa a gidan tashar Equity TV ba. Ranar Laraba kenan. 8:30 zuwa 9:30. Kai ko a yau Laraba ko? Haka ne, wanda a gobe Alhamis maimacin sa zai zo. Karfe 8 cicicip zuwa nawa ma ne? Banda ya ko ina. Zuwa da rabi. Sai na ga shirin nan mai suna a fafata. A fafata. Ai shirin nan yana min daɗi. Kwarai. Buga. Fafata. Wato wannan da Nasir Matau nake gabatarwa. Tare da gidan talabijin. Komsa ko na ta Nijar. Ina dawa wannan rana da in kalla. Madalla. Jama'a ku kasance tare da Equity TV. Daya tamkar da dubu. Madalla. Yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata. Barkanmu da dawa. Kar ku manta kafin mu je hutun takaitaccen lokaci na ce malaman mu za su dan yi wani shari akan yadda shin suna da wani shin ko ne harshe larabci turanci hausa suna da abu daya a kira shi sama ga suna biyu wanda shi na daga cikin abin da ke kawo yawa ko kuma tarin ainihin kalmomi. Balarabe me za ka ce akan wannan? To kamar yadda na ji bayanan duk bangarorin guda biyu kamar da ya aka baro magana akan kirkira misali ita kirkira ko da malam yake bayanin cewa suna hada kalmomi su zama suna guda larabci wato bature ke malam bature larabci suna da irin waɗannan da irin kalmomin Allah maquli lata da maqul aka haɗe da albarma'i kalmar albarrota da almaru aka kirkiro wani abu suna irin wai don halittar da take rayuwa sama take rayuwa tudu da wadda take rayuwa a ƙarƙashin kamar irin su kunkuru to kaga wannan mun ci gaba to mu je kai tsaye aka game da harkar morphology ne ana ganin ba yaren da ya kai karfin larabci game da yawan sarrafa kalma ba gaskiya ba linguistically a binciken da ne ba yaren da ya kai shi yawan sarrafa abin nan kalma ga abin da shi da morphology sannan aka ce kuma yawan kalmomi a samu kalma misali tana da suna abu guda mai suna sama fiye da haka nan a to shi kan larabci na shi yayi mu kowane yare na duniya fintan kawai saboda shi larabci akwai littafi guda da zaka samu an samu suna kitabul asadi zaka samu littafi suna sama da dubu kuma duk suna littafi duk suna abu ɗaya ne zaki ɗaya ne a sunayen zaki ɗaya ne misali asadu zaki alkaswaratu zaki addirgamu zaki saboda darga zaki kuma kowanne daga cikinsu in ka ji kowanne kamar da nema bayani cikin waɗannan za ka samu wani malami saboda ina ganin cewa duk duniya baya da aka bauta mata ta hanyar bincike da karatu kamar yaren larabci dan karamin misali yanzu akwai dictionary dinmu babba kamus dinmu babba wanda ake ce ma misali yana da cikin waɗanda da akwai waɗanda suka fi shi girma kamar lisanul arab na ganin bolon 18 ne mutum guda ya tsaya ya yi shi kuma balarabe ne dan afirka dan ƙasar egypt to amma sai ga turawa misali kamus da ya ka samu yanzu ga oxford nan mutum nawa suka taru suka yi misali dictionary na oxford mutane da amma mun sai ka samu aksari kamus balarabe guda in ya zauna zai rubuta wato har yanzu dai kuna nan kan kun ishe kanku to yawan kalmomin na aka magana ai yawan kalmomin da ake magana yawan kalmomin da ake magana ai ka san akwai wani abu da ake ce macika in ka cika sai ka fara zuba ne wasu na kusa da kai za su fara to abin da larabci ya yi kenan dan abin da yasa duk da ba muna magana ne akan bangaren addini abin da yasa qur'ani ke ne ga sauran mutane masu fasaha na duniya da ganin cewa Allah ya saukar da shi da wannan yaren da larabci sai ya zama na saboda tsananin fasaha ai ko da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya san da duniya ga baki ɗaya zai magana amma me yasa ya saukar da Qur'ani da yaren larabci saboda yaren larabci shi yake isar da wannan sako da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauko daga Allah saboda yawan kalmomin shi da yawan fasaha shi kamar misali yadda na gaya ma cewa muna amfani da kalmar kaswaratu ana kiranta zaki zakin nan ta yaya ka ganshi shi akwai lokaci yanayin da zaka gani yawa sai ka kira shi da wannan suna kaga har yanzu dai in aka koma ga magana kirkira sai ka kalli sifatin ne kuma malami ya bada misali na cewa kirkira suna diban da Hausa yanayin kukan abu
to balarabe ya mafi kowa wannan saboda ga tsari na bincike na semiology ga masu abin na linguistics ina ga malam Bakar da shi har malam sun san wannan bangare na semiology abin da ke karatu akan alamomi ma'ana siffa kamar yanzu misali mu ce karkaratul ma'i kukan ruwa idan ka zuba su a cikin tangar zaka suna karar sai suka kira su karkaratul ma'i kukan abin nan zaki kan sai magun da su kira shi hamhamatu da sauran su masu kama da irin waɗannan to wannan a takaice kenan in aka ce malam hilin ba naka ne kai kadai malam Bature idan na dawo kanka a Hausa a turanci kuna da wannan wanda za ku iya kiran misali abu ɗaya da suna sama ga kwarai kuwa ɗaya na akwai turanci na cike da wayannan abubuwa da yawa sai dai ina so in dan jawo hankali guda da mafi yawanci babu wata kalma guda mai ma'ana 100% misali synonyms kenan ko a ce a kira wannan abu kaza a kuma kira wancan a ce ai yana 100% suna amfani guda bai yiwuwa a harshen yare dole akwai bambanci shi za ake cewa in ko da a passage sai a ce ka kawo word or phrase wanda zai iya replacing din waccan kalma even not a word ya zama phrase bi ma'ana ko da baka samu kalma guda ba ka samu kalmomi biyu so misali a turanci kaman kace surprise ai kaga akwai amaze ko yace amazement akwai astonish akwai extraordinary there are many things wanda amma kowanne bai yi inda aka fanda shi don haka kiran wani abu da sunan naki da yawa ya alaka ne da ina akan me ake magana kamar yadda shi dan ya fara bayani akai misali yanzu nace ban gane ka ba ce ai surprisingly na gane ka yanzu to sai aka ce ga wani ya tsallaka hanya sai ya mutu wani it's very very amazed abun kaga mamakin ya wuce na surprise kuma yanzu to don haka abu ne ke faruwa sai ai aiki da a duba intensity wato yanayin tsananin faruwan abun sai a bashi suna da wannan so akwai wayannan da yawa bari in dawo kan magana shi kadan da lalaka kafin in ci gaba kamar da yake kalma da ake misali a ga abu ko ya sauti wannan ai da na yi magana akan morphology ne a takaice a kuma ce abin a yanke yanzu ka kalli misali za a ce kuka za a ce abin da maciji sai a ce hissing ai daga hiss ne daga kukan kaza ko zakara za a ce kokuru ai daga na fito daga kukan zakara ne kukuru in ka kalli tiktok wannan agogo tiktok ka gane za a su da yawa kaman ka kalli misali ring da su da yawa waɗanda sauti ke bada suna sauti ke bada suna wannan kowane yare na da wannan amma ni dai kullum shine ina respecting larabci gurin tarin kalba amma akwai abu guda in misali a turanci muna da harufa misali harufa larabci na da harufa 28 nake jin ko na da wasu guda 3 ne kawai amma turanci na da harufa guda 21 da wasulla ko a ce 5 ko a ce 6 amma a waɗannan wasulla da harufa sai suka sake aka ba su sauti akalla muke da kusan wasulla 20 baƙaƙe kusan 24 haka muke da 44 saɓanin larabci misali larabci da su ce larabci kawai na da a da i da o mu kuma ba muna da wasulla guda 5 da a i o u e kamar da kuke sata a Hausa kuma muka sake musu muka ba su dogaye aka sa wasu gajejeru to kaga a wannan hikimance zaka samar da cewa larabci ya samu naƙasu gurin ƙoƙarin samar da vowels ba su da vowels su guda 3 ba mu da lokaci a gurguje ba mu da lokaci kamin in je ga malam mai Hausa shi kuma muna bayani akwai bayanin da malam
mai balarabe kai na nuna cewa shi zaki yawan kalmomi haka ba da yana da suna kusan akalla dubu to kilo ina ganin ina duba maganar da HOD malam mai Hausa kudi na cewa kuna alfasaranci da sauransu so malam Muktar me zaka ce muna gangane da Hausa inda kilo za a samu abu daya suna sama ga guda kamar da shi mai turanci ya dan kawo nashi misali larabci na dan bada nashi misali to mu karan kanmu nan abin da ke faruwa shine mu ma namu saboda su turawa su ne ma muna iya turke su nan saboda kalmomin nasu ina tunani kamar babu shi saboda kaga misali yanzu mu shi in bature ce ant to ya ƙara suna duk wani crawling insect ant ne kaga da tururuwa da sunge wanda ke ta ƙasa da shazumami da duka ant ne to amma kaga mu sai mu ce tururuwa sai mu ce kuma sunge tun yana ta sai mu ce tarmani kudahi sannan a kawo gwano sannan a kawo tun da duk kowa muna bai sunan shi amma su inda sun ce an magana ta kare haka zalika idan muka dubi yanayin tasbahan nan ai bature sai ce bata kan bit ka kirga sai ce bit ne to kuma mu ita wannan bit da yake ta bit muna kira ta tasbaha sannan gidan nan ma ita ma bit ne yake kira ta kuma muna kira ta tasbaha sannan abun ganin necklace na wuya da ake yi kuma muna kira shi abun wuya hannu da ke muna shi duk shi in zai hade sunan wannan in dai abun ne wanda dura sai kawai ya bar shi a matsayin bit to kaga mu wurin wannan magana mun sha kundu ne saboda mu muke da wannan ban sani ba ko su suna da abun ga haka ma in ka je wurin misali in kalmar ka zo wari mutum ya ce maka smell shi ke na ƙari amma mu kaga za ka zo ka ce akwai wari akwai abin ganga bashi da dai sauransu ga sunan kazini su kalci su menene duk ga sunan akwai su haka in ka zo wurin test in ka ce ɗaci sun ce abin ga bita suke kira ko su ce sawa tsami to mun ka zo wurin kaga muna da wannan test akwai ɗaci akwai tsami akwai abin ganga kalci akwai barci da sauransu duka wayannan kaga duk kalmomi ne wanda suke ake teji cikin kalma babu guda ne amma sai aka generate wasu dama to kaga muna da wannan su sannan shi maganar da yake cewa wai harufa yawan saboda yawan harufa da suke da a cikin harshen turanci ko kuma su laraba suna tunani suna da harufa da dama wanda yake in ka dubi duniya ga baki ɗaya yanzu nan shi malam Bahaushe na ga maka tun farko na ce maka mun kwaɗora mun yadda muna aro saboda haka yawan kalmomin da muke amfani da su ni ba zan iya misalta maka ba shi mai larabci ya ce suna kawo dubu da sauransu to ai ba dubban bane misali ka kawo misali sai mutane su ji ni ga ga kamar na baka dawo misalai da sauransu kaga wannan ya zo karara misalin abu mai suna to a gurguje malam Balarabe suna na'am ba mu da lokaci bar mu koma bangaren abin da ya shafi dafi wanda tura suke ce ma affixation larabawa ban sani ba inda ka fahimci wanda muke to kuna da wannan akwai wannan a larabci to misalin shi ya ka dai wata shimfiɗa da zan yi ya cewa lugogin duniya kala uku ne akwai lugogi waɗanda ba su canza ba a musu ɗafi ba su da suna ba su da dai da kowane irin action kamar yaren China misali duk maganganun da za su yi suna yi ne da kalmomi babu wata kalma da take nuna ma wanga aiki ne wanda ya wuce ko aiki ne wanda yanzu ɗafi a larabci a gurguje ɗafi a larabci ake cewa ilsaki da larabci kenan ka ƙara ma kalma wata kalma gabanta ko bayanta ko tsakiyarta ko cikinta ta ba da wata ma'ana misali yanzu kamar ce muslimun ka gane ko in za ka mayar da shi yana musulmi namiji kenan in za ka mayar da shi musulmi mace sai ka ce ka kara mai tawon sai ka ce muslimatun to ka mai dafi ka mai abin da kuka ce ma da faqiya da kuma da kuke ce mishi da Hausa ka kara mai wata kalma ta can bayan yadda suka ce yadda su masu Hausa suke cewa ka gane ko za a mishi dafi na gaba in suna jam'i fa in suna jam'i shi ma suna da dafi kan musulmi sai a kira su muslimuna na maza kenan ko a kira su muslimatun kaga yana cikin inda yaren a gurguje kenan akan dafi ba mu da lokaci mala Abakar game da dafi a bangaren kwarai ai kafin kai ga dafi bari dan yi bayani cewa kan da Allah ta aice da Allah in ana magana Hausa ya da yi shiru don bai da harufa abin nufi kwata Hausa bai da kalmomi nashi na kai ne
illa ya saci turanci ko ya saci larabci. Ka yarda da aro kai? A'a ba aro bane yayi ai ba shi bai da ka misali larabci na da alama na shi kamar China da kamar China turanci na da nashi to shi babu sai dai aron turanci ya ce mai to ai harufa ina ganin ba wai na turanci na ba harufa ne waɗanda na boko ne ba turanci. To ai turanci kenan. Faransa na amfani da shi ina ganin ko turawa suna amfani da su gaba ɗaya suna sai bayan da muka kawo su kwasa. To sai turanci na da waɗannan ƙare-ƙare kake magana ka ɗauki misali nation ai zaka ce international zaka ce national misali in ka kalli misali mukan cewa abu za mu ɗauki kalma mu bata wani abu da baya ta zama negative in ka ce use za ka ce misuse ko kuma ka ce masa useless ka cire wannan ka ƙara ELLESS a ƙasa zama kamar babu ka gane akwai abin da yawa na kalma kirkar su da misali akwai in ka ce kamar in ka kalma wet akwai kamar da wani lokaci ma ba ma sai an sa ba haka kawai za a samu ƙari misali in ka ce present convert contact da yawa ba sai an rubuta ma shi amma akwai wanda ake rubuta misali da baka su yanzu kaman ka ce disunity kaman ka ce honest dishonest da akwai DIS akwai UN that is called akwai kuma wanda ma yake zuwa da wasu abubuwa da yawa in za mu ba da misali da yawa na kaman sai na cinye lokacin masha Allah Malam Muktar Bahaushe me za ka ce a wannan bangare ko kuma wannan gehen bangaren dafi wanda shine affixation kamar da turawa suke kira shi mu a Hausa muna kira shi dafi to muna da su saboda in ka lura kalmar Hausa ma inda ka dubi kalmar ta Hausa sai ka ce Hausa sai ka ce Bahaushe Hausa matsayin sunan yare in ka ce Bahaushe ani wanda yake magana da yaren in ka ce kuma Hausawa sai zama kuma ka jam'i can ka same su tsari da yawa can karshe nan ka samu abin ga haka misali yanzu ban ma ka misali ɗaya ba ɗaya in za a yi dafi na farko na misali na goshi shi ne za ka ce Bahaushe kaga inda ga Hausa ka ce Bahaushe ko kuma ka ce Kano ka ce Bakani kaga ba din nan shine ya zama maka dahi na wani irin dafi ake kiran shi shine wani na goshi din na goshi so in ka zo na ciki misali kalmar dunkule in kace duk dunkule kaga ka samu ji can tashi da ciki ko kuma gurmu guramu da dai sauransu to shi wannan shine dan dafa ciki din har ka idan ka zo wurin dafa keya din shine misali a ce maka kamar nan ce maka Bahaushe in kace Hausawa Hausa misali Hausa dai kace Hausawa kaga waye din ne ya samu ƙari ƙarshe ko kace Bakane kace Bakano misali kace Kanawa ko wannan dai ƙarin da za a samu ƙarshe shi wannan to wannan shine dafi din gaskiya to wannan dama idan harshe ya kasance bai da irin wayannan hanyoyi na kirkiran kalmomi because haya ne na shi ma kirkiran kalmomi because kalma guda ne sai an ka samu wasu da an ka ƙari aka yi Malam Muktar ina ganin kusan nan zan cewa sai dai akwai tambayoyi guda biyu da nake son har yanzu na yi zuwa ga kowane bangare a turanci da larabci da Hausa. Malam Balarabe akwai abin da ya shafi yanki na harshe kowane harshe misali a larabcin ban sani ba ko kuna da misali an ce a cikin larabcin za ka ga larabcin yana da yankuna bangare ka gane kamar akwai Hausa na bangare larabci na bangare kaza wanda larabcin suke yi amma bambanta da larabcin nan wanda zai a takaice na larabci za mu zo kan to kuna da wannan yankuna kamar me adadin su wanda zai nuna muna haɓakaku muna da su da yawa yankuna saboda akalla larabcin Busra akwai na Kufa akwai na Hijaz akwai na Iraq kowanne daga cikin su kuma yana da ka'idodi da yake yi na wajen kirkirar kalma da wajen gabatar da zance na abin da shafi rhetorical aspect kamar da tura suke faɗa abin da shafi balaga wanda muke muganin ta harshe da Hausa ko su Laraba suna da kowanne a takaice kuna da wannan bangare sosai ko kuma yana kai akalla zai kai yankuna 10 sun kai akalla yana ganin 38 to a malam bangaren turanci shin British da American kawai da ke gani ina akwai yanzu har ba akwai Nigerian English ci gaba ya kai ga an samu su Laraba suna da akalla 30 naku suna kai akalla za su kai 10 don ba su kai wannan larabci kamar da ya faɗi ba suna da yawa gaskiya domin duk inda aka je aka yi mallaka
za ka samu su ma sun samu da kamar da ake pidgin yanzu akwai pidgin na Nigeria akwai pidgin na Ghana da sauransu in ka dauki American dialect ba kanta dialect American dialect za ka samu misali zai ce yawwa zai ce faɗi wani kalma wanda a turanci wanda a baturen Ingila ba ka yake faɗin ta ba a gurguje kenan misali in ka ce movie kaga an rasa ta maka film ka gane da sauransu akwai abu da yawa to ba sai malam bangaren ka a Hausa kuna da wannan yanki ce Hausa yanki kaza bangare muna da wannan to a cikin Najeriya ma akwai shi sannan ka bangara gehen su Nijar ma akwai zaka iske kamar kuma suna kai kamar muna mutu ban iya ce maka kamar irin 10 ko abu za su kai ne kuma 20 zuwa 30 haka saboda ka ga nan cikin Najeriya ko in ka dubi yawancin kasashen da Hausa kasar Hausa kasan ana Hausa bakwai banza bakwai to duk waɗannan aka iske harshe da suke yi amfani da shi na Hausa din wurin dialect da suke amfani wurin hurta za ka iske bambanci kamar misali nan gehen ga muna kiran misali masa nan ce masa su can in suka je shirin kan zai suna gwaina da sauransu amma wai aka ce Bahaushe ne nan ba sakwaci ya tafi Kano da ya je iske mai masa tana wanga yadda ya ce ke masa ta ce mishi kwasa ta na gidan ubanku shi ya doka cewa tambaya ce masa ta yake so ta din ma alamar tambaya ne sai dai ku samu fa ko da Bahaushe ya zo ya ari kalmomi na romanci don ba wani tura ɗaya zamu shi na roma ne muka are su mun kai kuskure ma sai muka ga wannan sauti na fa ko ba zai yi Bahaushe bai da kalma fa ai ko wanda kaji kana suna cewa fata ai kaudi ne kuri ne suke sa yanki ne kalma harbin da kalmar da Hausa ta yi da ita shine fa za ta yi da fa a matsayin fata wato ba kasawa ba ce rashin faɗi ba kasawa ba ne ai ma su Laraba kamar da shi ba suna da almubazzaranci kalmomi ai su za ka iske suna da sa suna da swa suna da kuma sha ka gane ko amma mu muka ta da muka sai muka dauki guda muka ba musu saura ba kada muka bane so wannan kenan duk da haka za ka iske shi kamar da yace ba su da tsa wanda yace ba su da ba mu saboda irin hikima irin ta Bahaushe da muka zo muka ara kalmomin da su ka in ka lura ai wurin su 26 ne kawai mu da muka zo muka ara sai muka wuce haka nan saboda wasu wanda zai daidai da sautin sai muka sautin ba muna da ka muka kwa muka yi ba muka yi da muka sha muka sha takaice dai muka kirkiro su ta in ka dubi harufan Hausa sun yi na turanci ai duk da yake aro ne muka yi amma sai muka wuce mai aro muka wuce aro su suna da 26 muka zo muna da kusan nawa muke da a gurbatar wato malam da yake yana bayani na harkar sauti sai kuma politics and phonology abin da aka ce mai ilmul aswat wanda da ya magana suna da 40 da wani abu ko to na larabci an ka hada da su kuma suna 89 in kace irin wannan tsari da ai kare nan da sauransu ai waɗannan kare wato ina fahimce ka adibi na asali ba waɗanda aka wa kari ba duk waɗannan abubuwa ba wai muna buƙatar buɗaɗawa na ba muna buƙatar abinda kai bincike ne ilimi ya tabbatar da shi ne muka magana ba na ayina ba ko wani abu gaskiya ne to masha Allah mu na asali ai mun mushe inda muka aro amma ka gani mu muna da kalmar cha ke da y akwai sha mai s da h to duk wannan mun kuma har yanzu kalmomi masu cin gaji a gurguje malam Muktar sai dai wani lokaci kila saboda ne da lokaci ina ganin ya kamata mu dasa aya a cikin wannan shiri namu shirin alhamdulillah yana tare da nishadantarwa kayatarwa da ma ilmantarwa malam Khairullah daƙiƙa 30 seconds mene wace bunƙasa harshen larabci ya samu cikin daƙiƙa 30 bunƙasar da harshen larabci ya samu shi dai wani yare ne da ya gwamayu da harkar kasuwanci yanzu a duniyanci ko dibi irin cigaban da United Arab Emirates ta samu wato Dubai ya tabbatar da tana samun cigaba wanda ya tilasta mu wasu kasashe na Larabawa da Turawa da wasu Hausawa wasu abin da koyon yare larabci saboda yawa zuwa da su koyi abin nan malam Khairullah muna godiya muna godiya mun ji bunƙasar da harshen larabci ya samu malam Abakar wace irin bunƙasa harshen da an ce turanci kuma ba a magana turanci kan ya samar da kasuwanci da sana'a kamar da kasuwanci kenan da samu ka ɗauki lokacin da aka samu wannan waya su miss call dial sun samar da abubuwa sosai waɗanda yanzu in babu turancin ma kusan rayuwar mutum ta zama kamar sai yadda hali ya yi saboda in ba turanci kwata-kwata kasuwanci ci gaban aikin yi da sauransu. Malam Bakar mun ji bunƙasa da harshen turanci ya samu na godiya kwarai. Malam Muktar cikin daƙiƙa 30
sakan 30 wani irin bunƙasa harshen Hausa ya sa. Harshen Hausa ya bunƙasa. Kaga duniya ga dukkan mediyoyi na duniya wanda ake jin su suna yin amfani da harshen Hausa yanzu ga suna yi. So in ka dawo nan gida za ka iske Hausa ta danna da sauran harsuna. Kai ma abinda ma nake fata ga gwamnati. Tunda dama an kagaba mana wani harshe ne daban. To yanzu duk Allah ya cire harshen da na Turanci a mai musu abin su. Dauki Hausa a yi amfani da shi a cikin gwafuranka. Shi na ga muna guda malamu jama'a kun ne ji harshen Turanci, Larabci, harshen Hausa. Da wannan dai mun fahimci cewa dukkanin harsunan dan jumma ne da dan jummai. Duk abin da za a samu a nan ana samu, sai dai kawai fasaha da hazaka da dukkanin balbasira da dukkanin waɗannan harsunan suke da su, hakan ya samar da wasu 'yan ƙananan bambance-bambance, amma dai za ku ga dukkanin su bangare ɗaya suke hari. In ka ga wanga yana da abin da ya shafi adabi, literature adab, abin da ya shafi bangaren al'ada adab, duk dai waɗanga culture duk suna da su, abin da ya shafi language musamman duk waɗannan harsuna suna da su. So dan jumma ne da dan jummai. Da fatar wannan shiri naku da fatar wannan shiri namu na mufafata ya kayatar da ku, ya ilmantar da ku. Ina ƙara godiya da waɗannan baƙi nawa da kuma abokan aiki na waɗanda suka ainihin taimaka na ganin cewa wannan shiri ya isa zuwa gare ku cikin ainihin nasara. Da wannan nake muku fatan alkhairi, mu haɗu a wani mako mai zuwa. Huta lafiya. Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata.